Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa albishirinku kamar yadda ake ta yin magana akan yadda mutum zai ɗora audio ko tafsiri ko wani abu muhimmi akan status ta hanyar WhatsApp ba tare da ya sha wata wahala ba. To yau mun zo muku da wani application mai sauƙi wanda za mu iya ɗaukar audio ta cikin application ɗin mu ɗora akan status. In ma muna so mu ɗora hoto ko rubutu kamar yadda muka ga suna yi ko emojis ko ma mu ɗauki kyamara a lokacin duk zai ba mu dama. Lallai application ɗin nan ya zo da abubuwa a cikin shi. Ku biyo mu daga farkon bidiyon nan har ƙarshe domin ganin yadda ake amfani da application ɗin. Kar ku manta da alamar subscribe da share da like ku tura wa abokanku. Mun gode. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuke ganin za mu shiga application ɗin kai tsaye, za mu ajiye link ɗin application ɗin a description. So ga cikin application ɗin nan ga yanan type something, mu rubuta wani abu, to amma bari mu taɓa alamar photo ɗin nan kamar haka. So ga shi nan zai ba mu damar mu ɗauki irin hoton da muke so mu ɗora a yayin da waƙa take yi ko shi audiyon kenan. Duk yadda muke so, kamar yadda za mu rinka ganin wasu suna amfani da wannan application mai kyau. So misali bari in shiga camera in ɗauka wannan hoton na kwamfuta in ɗora. So kamar yadda kuka gani ga hoton kwamfuta nan, so sai mu taɓa pic ɗin nan, ga audio nan, sai mu ɗauki audio, ga recording nan, ga in za mu je file manager mu duba irin audio da muke so, duk muna da dama. Bari mu ɗauki wannan waƙar mu gwada da ita. So tallace ta shigo. To ga nan kamar yadda kuka ga waƙar nan kawai direct. To gashi nan ta zo mana da wani hoto a gefe, gashi nan mun cire shi. So gashi nan kamar yadda kuke gani za mu iya rubuta text ga emojis. So bari mu rubuta text misali akan shi kan hoton kenan. Misali mun rubuta FAROUQ a jiki. Ga inda yake zuwa duk zai ba mu ga saman shi zai ba mu dama mu caccanza yanayin yadda muke so rubutun izo. Gashi nan a ta sama duka da position ɗin shi, sai mu dawo da shi sama misali kamar haka. Gashi in mutum dogon rubutu zai yi, ga emojis nan sai mu sa irin emojis ɗin da muke so a kai. Ga emojis nan shi ma mun yi misali da shi haka. Shi na biyu abin da ya sa ba mu yi amfani da shi ba, background ne. In ba ma buƙatar rubutu za mu iya amfani da background. Shi kuma nan brush, gashi nan na kusa da emojis ɗin nan, ga abun gogewa. So ga yanda za mu iya canzawa shi hoton kala gaba ɗayan shi ma za mu iya canza mai kala zuwa yanda muke so. Bari mu bar wannan kalar mu gani. Gashi nan duk waƙar tana tare da shi wannan hotuna in mun so. So gashi nan za mu iya sa wannan abubuwan su ma, gashi nan sticker kenan. A ƙarshe in muka lura sosai ga watermark nan, zan koyi yadda ake cire watermark ba zai fito a jikin application ɗin bayan mun ɗora status. Gashi nan ya ba mu dama mu kalli bidiyo na 'yan sakwanni a sama. Gashi nan sai mu kalli bidiyon kawai, muna kalla automatically zai cire mana watermark. So gashi nan mun gama kalla, sai mu danna wannan alamar mu fita daga jikin bidiyon. So gashi nan mun gani babu wani watermark a jiki. So application ɗin yana da matuƙar amfani ta hanyar ɗora waƙa ko audio ko tafsiri ko wani abu. Yanzu sai mu sharing ɗin shi zuwa shi WhatsApp ɗin namu, zuwa status. Ga yanan creating status. So gashi nan zai ba mu dama mu tura a WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook, duk za mu iya send. Amma yanzu ba send za mu ba, ga mai bukata sai ya tura. To ta haka za mu yi amfani da application ɗin nan. Kar ku manta da alamar subscribe, ku share, ku like, ku tura wa abokanku. Mun gode.